mai gida ya kira ku shiru. Da rabbana. Ba wala. Mudubin kai na jikinka? Yana jikina. To dauko shi ka kalli fuskarka. Ka dauko mana na ce ka kalli fuskarka. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke zan dauko. Idan ka kalla duk abin da fuskarka ta nuna maka, maza ka zo gida ina neman ka. Da rabbana. Ba wala. Lafiya oga. Aiki ya kwaci. Me yake faruwa oga? Ne ya gajanci lissafi ya kwaci. Kai sha nawa ka ce? 18. 19, 20, 21, 22. Na dawowa. Kai, bakka je ko ina dan uwar ka sai ne ma hukunci. Cire wannan abin na kunnanka.